Assalamu alaikum, barkanmu da rana. Wannan shine hanyar da zaka bi in kana so ka ga option ɗin B token ya fito a cikin B wallet ɗinka. Da farko idan ka shiga cikin B application, a ƙasan nan ga gurin da aka rubuta wallet, play, explore da kuma profile. So a matsayin ka na wanda ka riga ka yi KYC ko idan ka shiga gurin wallet ne, in ka shiga gurin wallet, so a saman nan ga nan yadda aka rubuta Polygon Mainnet ɗin nan kenan. So idan naka ba Polygon Mainnet bane, zaka taba kan Polygon Mainnet din, zai nuno maka sauran blockchain din da suke cikin wannan wallet din. Zaka ga Ethereum, zaka ga BNB, zaka ga me. So amma kai dai zaka taba ne naka ya dawo kan Polygon din, saboda da Polygon din zaka yi amfani. So bari mu dan jira shi ya bude. Yawwa, bayan ya bude ga Ethereum, ga BNB, ga Solana, ga Optimism, ga Avalanche, ga Phantom. To wannan duk ba naka bane, kawai zaka taba kan Polygon Mainnet din nan ne. Ni da yake na riga na taba, kuma a cikin ma za ku ga B network ina fito. So amma dai zan nuna muku yadda za ku je ku saka naku contract address din, sannan B network din nan ya fito. So bayan ka taba Polygon Mainnet ya tabu, wallet ɗinka ya fito haka. So daga nan option, ga wasu option a ƙasa nan da aka rubuta refresh da kuma import tokens. So sai ka taba kan gurin da aka rubuta import tokens din nan, in ka taba zai bude. So bayan ya bude, in ka shigo nan gurin, ga nan all token, ga nan my tokens, ga nan import tokens. To kai dama importing tokens za ka yi, sai ka dawo direct kan gurin import tokens din nan. In ka dawo gurin import tokens din nan, sai ka ɗauko contract address ɗinka na B network kenan. Bari mu je WhatsApp, ɗauko contract address na B network. Ka ɗauko contract address, sai ka zo kai pasting a option na farkon nan kenan. So bayan ka sa, gashi nan ya riga ya fito da symbol na B network, BEE, sai kuma decimal din shi 18. So abin da za ka yi kawai shine sai ka taba import tokens din nan. Kana taba import tokens din nan, shikenan gashi a sama ya nuno mun import has successfully added. Kawai abin da za ka yi shine sai ka dawo cikin B network application ɗinka. In ka dawo cikin B network application ɗinka, homepage na wallet ɗin kenan. Yawwa, kana dawowa cikin application ɗinka, zaka ga B network ɗinka yayi reflecting a ƙasan nan gurin. So wannan shine bidiyon kawai. Sai maka manta ku mun liking, ku mun subscribing, sannan ku yi sharing bidiyo, domin idan muka sa update a gaba ku same shi da wuri.